shiga cikin raina da sannukin sa alluri. Auren ki nake buri dan ya zame mini alkhairi. Ni ba na nufin sharri gare ki sai dai alkhairi. Kin zama cikin buri na kaunar ki tana kama ni. Ki matso ki bude kunnayenki, ya da fari babu mace mai kyawun fuska taki ko a gari samun kamar kyawun nan zamani nai katari. Ni ke nake wa kallon soyayya, duba ki gani kaunar ki ke yawo a jikina ta zama jini. Ni ya ja ki kike koda ni, ke dai nake ta yawaita tunani. Ki ɗauce soyayya.